sannu ya kike? Lafiya. Berhenti haɗa ni. Buɗe ƙoƙari. Na rantsa da Allah. Shekaran jiya da yamin wani bugu. Zan zama. Ka turo bugun da kai shekaran jiya. Wanda ta sai wani haka ciki. Kika kwasa haka nan gaba. Shekarun jiya da kai kuyi a cikin tanda ne haka. Cikin tanda ka wada. Muka haɗa cikin tanda shikenan ɗaya zaka abun da ina. Wallahi sai an gwace shi. Wacce ta kaso? A gwace shi. To sakanni. A gwace ban sakin ka wallahi sai an gwace shi. Kai shekarun jiya da ka buga a cikin tanda kuma sanin. Cikin tanda ina wallahi cikin tanda mai masanin ina ciwon da kai cikin tanda. San da ka bari na haɗa kai na ka san me nake cikin wanda zaka lalata mu. Ka sa ni kare mata tanda. Don ka kare tanda na ba an biya ba. Wallahi babu wanda ya wallahi yanzu gwacewa za a yi. Wallahi ban gwace ta. Wallahi ban gwace ta. Komai ta ka zama ta. Wallahi sai an gwace shi. Allah ban gwace ta. Na yi ka zama kantina. Wallahi. Wacce ta haka mi? Gwacewa za a yi. Shekarun jiya ai sai ka san. Oyo na. Sai an fa gwace shi. Barawo, nan ganin barawo a gidanku. Barawo. Kana zuwa mu tayi. Mu je. Shege yake. Musa mai shege. Musa mai hannu. Fito. Jawo shege, jawo shi. Shine. Ni ka sata. Ni ka sato. Yanzu Allah wanda kamar ma iyan muri. Wai da ma akwai barawo iyan muri. Me ya toki san ka gani ba. Shin kai me ana ka sata mun kai man gabu. Ba ka magana. Da gara ku magi ne kawai da Magi? da ran light dan Anya ko magi na sata. Kale. Shiga daki. wallahi gaskiya magi ne mai gida Wallahi an ba magi na musu ba haka shi. Wallahi Magi na. Kai. wallahi mai gida da Allah magi kadai wallahi da leta Kai yanzu nan kana katin wawa. Ba haka inda zaka dauka ba sai magi. Halan baka diba lungu sako ba ciki. Akwai katiwa na san ya sa wasu 10,000 ciki. Ka diba cikin nan ta bayan TV. Ita ma akwai kuɗi ciki. wallahi ma ban ma duba ta ba Ka bari wani sati in ka dawo ka shigo kuɗin nan ciki 10,000 ka ɗauko su. In ka ɗauko su sai yanan nan ta koma bayan can ta wadon muna. Mu kuma in mun ka to mu ci ubanka. okay dai shi okay Kale ba dibo ka ganta ka dibo. Da she koko. me sai dubo A gani in baka yi sata ba. A bai sadi komai ba. Ya kan magi nan ɗaya shine kawai abin. To kai me zaka yi da magi? wallahi dai ni dai kawai na dai satin shi ne kawai Wanga ma asali jahili na. Kai kale ka san gwamnati cewa ne kale don mun yi bugun manga. Wallahi mu kyauta mu. A ba bugun banza ba barawo bane. A sace abu ba. To barawo magi a barawo. To ai barawo ne ko. To magi kai kale mi zaka yi da magi? Ko kyauta baka a bashi. Yanzu mu sasanta ka gane. Kai bari mu tafi kai kuma. Wallahi muna baka kashi. Wallahi muna baka kashi. Ka gane ko? Yanzu kamata ya yi mu wari ya rama. Ko kuma wadin ce mai ko gobe ya koma dawowa ya koma sata kuɗin nan da ka aje karkashin katiwa. In ya ɗauka sai yanan nan ta koma ta hudu muna. In ta hudu muna mu ko in mun ka to mu ci uba. Yanzu shi me za yanzu? Yanzu mu wari ya rama. Rama bugu. Amma na kanka zai rama bugu. A'a wallahi mun ɗo alhaki ne in bi rama ba. Wallahi ranar lahira. Ka yadda mu. Wallahi ranar lahira duka za ka sha. Ka yadda mu bar shi rama. Mu bar shi rama. To shike. Kai barawo.
A me gida. mun yanke hukunci ka rama bugun da mun kai Kan wallahi. Rama. kai kuma wallahi an ka buga kware bugan ka dawo kashe ka wallahi kashe ka kaga cin ga yanda muka buge ka haka zaka buga mu wallahi an ka buga da kamun na kware yanga ma dai ce ni buge ka